ta zo gare mu annoba. Wayyo corona wayyo, cutar corona ta sa ba za mu je kasuwa mu je gona ba. Masallatan juma'a an kulle da wayau na ni ban taba gani ba. Zan rika yawaita wanke hannu sannan na sanya takunkumi, na koma gida ba za ya fito ba. Dattijo na'am ya aka yi ji kalle na. takunkumi da wanke hannu su kaɗai ba za su ma komai ba. Ba za su raba ka da annoba ba. To miye maganin ta jikokina? Sabon Ubangiji zunuban da muke suka ja mana. Cutar corona ma shaku, rashin kunya aka wa Allah kuma ba za ta kau ba sai mun tuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabon Ubangiji zunuban da muke sun ka ja mana. Cutar corona ma shaku, ko muka jawo da hannunmu ba mafita gare mu sai mun tuba. Ubangiji mun tuba. Alallahu ta'ala fi Qur'anil karimi mai girma. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Allah Ubangiji ya ce da mun ga masifa annoba, hannunmu mu muka jawo ta, kuma Allah na afuwan da mun koma gare shi mun tuba. Allah Ubangiji mun tuba, kai mana lamuni, albarkacin ƙananan yara, albarkar managartan bayi. Ma nazzala bala'u illa bi masiya, wa ma rufi'a illa bi tauba. Ke me ta ce cikin larabci? Da oke saukar da bala'i bai tafiya sai da istighfari. Astaghfirullah, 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 Allah astaghfirullah. Shugabanni talakawa, to malamanmu da 'yan kasuwa, masu hukunci alƙalai, ma'aikatan tsaronmu jami'ai da sauran masu madafan iko, talakawan birni ko sako, jama'a maza da mata, kowa ya san abin da yake yi wa Allah wanda ba daidai ba. Mu daina kawai mu tuba. Astaghfirullah, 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 Allah astaghfirullah. Matakan da gwamnati ke ɗauka mi haƙuri da su, karbi kuka da su. Umarnin ma'aikatan lafiya to mi riko da su, karbi wasa da su. In an ce mu zauna gida mu zauna don kariyar mu ne, da ka ji alama ka keɓe kanka kar ka shiga mutane. In ka ji labarin inda cutar take to kar da ka shiga. Idan kana garin da cutar take to kar da ka fita. Mu daina zargin ba gaskiya bace ba, kar da mu karyata. Mu daina zargin cewa waɗansu mu suka kirkira ta. Mu roƙi Allah Ubangiji mu sunkuya ƙasa mu tuba. Bi ummi muku tarbin dawa, astaghfirullah, Allah astaghfirullah. Ni Fatima muku tarbin dawa, astaghfirullah, Allah astaghfirullah. Sabon Ubangiji zunuban da muke suka ja mana. Cutar corona ma shaku, rashin kunya maka wa Allah kuma ba za ta kau ba sai mun tuba. Astaghfirullah, astaghfirullah.